Allah karka mai da Bauchi santar bautan kabari, ya Allah karka mai da Bauchi, ya Allah mun roƙe ka, ya Allah, ya Allah ko bayan ranmu, ya Allah karka mai da Bauchi santar santa na roƙon wani wanda ba Allah ba kabarinsa. Idan aka yi wasa in ya mutu suka sa shi a gurin, wala sai ya zama wajen cin abincinsu a gurin. Ka san da su ci abincin? Yanzu ga abin da yake bara Sokoto? Akwai waɗanda dimin da'iman suna kabar shi dan hodiyo, idan ka zo nan ne cin su nan ne shan su, ka ba su sadaka ka ba su hadaya, su ce ka roki shehu yana jin ka. To shi ma nan abin da zai faru kenan, karshe mutane suka fita da Chadi ne, Kamaru ne, Kano ne, ina ne, a samu sadana suna gurin, ka gane, suna zuwa duk wanda ya zo dai ba su. Allah ya kare mu. Allah karka mai da Bauchi santar bautan kabari, ya Allah karka mai da Bauchi, ya Allah mun roƙe ka, ya Allah, ya Allah ko bayan ranmu, ya Allah karka mai da Bauchi santar santa na roƙon wani wanda ba Allah ba kabarinsa. Shekarun baya can rasu ya ba shi naira 20 kyauta. Da ya dawo gida shehu ya bashi wannan kuɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kun jaba da masa girgi bada, wani ne ya kawo ziyara wajen rasu jarima, sai ya bashi kyautar naira 20. da ya je gida ya koma ce ga wanda ya bashi naira 20 ne, naira 20 ya kazo ana shafa ta, ana neman albarka. Naira 20 din ba, naira 20 ne ake shafawa, daga ƙauyuka ma ke zo ake shafa ta. Wani da ya ga haka zai canja masa ita, dan canja maka ita. In ka zo kafin ka sha bai ka ba da wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na ga muku ba kasar nan an sha kakin shi Ibrahim Inyas, an sha majinarsa, an sha ruwan alolansa. Shi ma wannan din akwai yadda ya gama, akwai yadda ya alola, an sha ruwan alolansa. Shi din ma wannan ba ma Ibrahim Inyas din ba. Kai Allahu akbar. Sama shekara shi ana shan ruwan alolarsa, a tire yake yi sai a raba wa mutane, amma suna shan kazanta. Allah suna shan kazanta.